Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta mu ta Taskar Duniya TV. A yau za mu tattauna wani batu da ya ja hankalin mutane da dama a wannan wata mai alfarma na Ramadana. Wato batun wasu jaruman Kannywood da watan ya same su ba a Najeriya ba. Wannan yana nufin ba su yi azumi a Najeriya ba a wannan wata saboda suna ƙasashen waje ko suna cikin tafiya da aiki. Kafin mu ci gaba, yana da muhimmanci mu fahimci cewa azumi ibada ce tsakanin mutum da ubangijinsa, kuma kasancewar mutum baya cikin ƙasarsa ba yana nufin bai yi azumi ba. Na farko a jerin akwai Rahama Sadau. Rahama na daga cikin jaruman Kannywood da suka fi yawan tafiya ƙasashen waje. A lokuta da dama tana wallafa hotuna da bidiyo daga ƙasashen waje kamar Indiya, Dubai da wasu ƙasashen Turai. A wannan watan ma rahotanni daga shafukanta na sada zumunta sun nuna cewa tana wajen Najeriya a farkon Ramadan. Wannan yana nufin azuminta ba a Najeriya ta yi shi ba, sai dai a ƙasar da take a lokacin. Sai kuma jarumi Ali Nuhu, wanda aka fi sani da Sarkin Kannywood. Ali Nuhu yana da alaƙa da manyan shirye-shirye na fina-finai a cikin gida da wajen Najeriya. Saboda irin girman matsayinsa a masana'antar fim, yakan samu gayyata zuwa taruka da ayyuka a ƙasashen waje. A wasu lokuta Ramadan kan same shi yana tafiya ko halartar wani muhimmin aiki a waje. Saboda haka wannan shekarar ma bai yi azumi a Najeriya ba, amma yana yin sa inda yake. Hakanan akwai Nafisa Abdullahi, ita ma tana daga cikin jaruman da ke yawan zirga-zirga saboda harkokin kasuwanci da hutu. Masoyanta sun saba ganin ta tana tafiye-tafiye zuwa ƙasashe daban-daban. To a wannan watan ma na Ramadan ya same ta a irin wannan tafiya. To azuminta ma ya kasance a ƙasar take, ba lallai sai a Najeriya ba. Sannan akwai Soja Boy. Shi ma Soja Boy yana yawan halartar manyan taruka da bukukuwa a sassa daban-daban na duniya. Saboda yawan tafiyarsa, akwai lokutan da Ramadan kan same shi a wajen Najeriya. Idan hakan ta faru, azumin zai kasance a inda yake a lokacin. Wannan abu ne da ya zama ruwan dare ga masu sana'ar nishaɗi da ke yawan wakiltar ƙasa a waje. Haka kuma akwai jarumi Sadiq Sani Sadiq. Sadiq Sani Sadiq, wanda ya taɓa zama a Turai da Amurka saboda harkokin fim da kasuwanci. A irin waɗannan lokuta Ramadan kan same shi a waje. Wannan yana nuna yadda Kannywood ta bunƙasa har jarumanta ke samun damar aiki a matakin duniya. Yana da kyau mu fahimci cewa addinin Musulunci wato ya ba matafiyi rangwame. Inda mutum yana tafiya mai nisa yana da damar yin azumi ko ya jinkirta ya wato ciki daga baya. Saboda haka kasancewar jarumi bai yi azumi a Najeriya ba yana nufin bai yi azumi kwata-kwata ba. Wataƙila yana yin sa a wata ƙasa ko kuma yana da uzuri na shari'a. A yau duniya ta zama ƙaramar ƙauye. Jaruman Kannywood sun samu damar wakiltar Najeriya a ƙasashen waje. Suna halartar bukukuwa, taruka da kuma shirye-shirye na fina-finai. Wannan ya sa a wasu lokuta watan Ramadan kan same su ba a cikin ƙasar nan ba. Amma duk da haka ibada tana tare da mutum a duk inda yake. A ƙarshe, mu guji yanke hukunci cikin gaggawa. Mu tuna cewa ibada sirri ce tsakanin bawa da ubangijinsa. Abinda ya fi muhimmanci shine mu kula da namu azumin, kyautata ayyukanmu, mu kuma yi wa junanmu addu'a. Idan ka ji daɗin wannan bayani, ka danna alamar like, ka yi comment, sannan ka yi subscribing domin samun ƙarin labarai masu jan hankali daga wannan tasha tamu ta Taskar Duniya TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ne naku Sadiq Abdullahi Bisawa, nake ce muku sai mun haɗu a bidiyo na gaba.